It's Mr.h.bee on the MIC, the Kanye boy CEO. Non-stop freestyle, Muna hade, Muna hade. Muna hade, Muna hade. Shoba Mr.h.bee malam to kaji bayani na hauki da zafi na domin in ya tare ni ina da zafi ta bani amma fa ban da raini ku kara hakuri Allah ya so dole ku ganni da sun gana haska su ce mun yaro mai zamani ai daukaka ta Allah ce da sandan za ku ji ne garin mu da nisa amma fan sun zo su ganni masoyan gaskiya abin albahar ne gare ni duk inda kuke zan shigo cikin kauye da birni ba abin da zai sa an bar ku like mata da biki we got money why you hating my crew aboki ko ka taba ganin an yi auren da ba ta daki ina nan abakana Allah shine za ya bani a yanzu na daga cikin garin ku ba kamar kani wasu isma kuru mu ne kowane fanni a baya na faɗa indi da farkore akwai suna ta mamaki yaro dan karami kamar ina nufin Twitter Instagram ai za ku gani non-stop plus malam dole in kara kaini so nake cikin hip hop in yanki na haufan nan amma dai an san hawa sama yau ai sai da tsani na taka zalikan nawa amma duk suka banni suna tunanin in na je saman za a kore ni amma yau gashi ni nake leading din wani fanni hakan na nuna cewa ɗaukaka ta zo gare ni to babu rigima ba hatta da Allah ya bani kawai in jo belong to me ka san no babu rani ka tallafin in tallafe ka koda zaka fi ni kamar farin wata ne na san dole zana dishe komai yana da farko ko bishiya na da tuce in ban maka ba ma da kawai tsaya ka kushe abincin na da daɗi da zafi kafin ya rushe